So da Izza, so da Izza, so da Izza, malama ce. Malama ki daina soyayya da Izza, za ki kare zuciyar ɗalibanki, so da Izza ki daina. Dukiyar da Allah ya baki ya bawa wasu kan abaki, so da Izza ki daina. Tashi tuntuni da muke ta hon, me ya aje ka, me kake tuntuni a ciki kai? In ka saki wallahi in ka saki a bakin aikin ka dala bani da fara ka matsa ka bani gwaji rubbish. An ga ba kudin a kasa yake kwasowa, ka saki ka gani a bakin aikin ka rubbish. Dukiyar da Allah ya baki ya bawa wasu kan abaki, so da Izza ki daina. Assalamu alaikum. Yasina, an fito? To ina kwana. Na ga wasu sun tsaya ko wuri ki suka zo? Me suke yi? Gaskiya ne ban tambaye su ba. Je ki ce musu su shigo in ji menene ya kawo su. Malama ki daina soyayya da Izza, za ki karya zuciyarki da zuciyar ɗalibanki, so. Malama barka da safiya. Dama na zo ne akan wannan karin nawa, na ga an koro shi da kuma alhalin na zo na faɗi dalilin da ya sa wannan karin bai biya kuɗin makaranta ba. A ga kanka ka kalla duk wannan makaranta. Dukiyar da Allah ya baki Koko na ɗauka ina bin lungu da sako ina ce a bani kuɗi na gina makaranta ko dukiya na sa na gina makarantar. Da za ka zo kana gaya min maganar banza. In bai biya ba kawai bai amfanin shi, kawai ya fita mu daga ofis ku fita. Malama. I said get out! Dan na ce ban biya kuɗin makaranta ba shi ne zaki. How dare you! Get out of my office! Malama. I said get out now! Dan Allah ne ya zarce mu ban biya kuɗin makaranta ba wannan karan. Haba malama ya zaki mana haka. Ba fa cewa ne ba zan biya gaba ki dai ba, cewa ne ai mun hakuri wannan karan zan biya nan gaba. How dare you talk back! Kinga wallahi gaya miki ni ma a baya ina da kudin dubun wannan makaranta da kike gani, ba matsiyaci bane ni. Allah jarabta ce kawai ta ubangiji ba wani abu ba. Allah ne zan ce ban biya ba, kuma a hakan ma ba na ce ba zan biya ba ne, ba na ce zan biya nan gaba sai me tashi mu tafi. Bakin ciki ne dai, in Allah ya yarda karatu sai yayi, in Allah ya da mana da yan uwa ko sun Allah ya da zan bi shi gida Allah ya hado masa kudin makaranta. Tashi mu tafi. Yi kokarin da zai ko mana ce nan ce ai muna da yankuwa za su kwasu za su biya mana. Ya da Izza, za ki karya zuciyarki da zuciyar ɗalibanki, so da Izza ki daina. Dukiyar da Allah ya baki ya bawa wasu kan abaki, so da Izza ki daina. Abokina ka san me yasa na janyo ka? A'a sai ka faɗa. Na ga makaranta ba wanda ya zo, mu ne muka zo da wuri. Abin da yasa na janyo ka nan, ina so na gaya ma ne na kamu da san malama Binta, shugaban makarantar nan gaba. Me ka ce kai?
baka da hankali ne, ka yi shaye-shaye ne ko ka sha kwaya ne? Ni na daga murya sosai kan wani ya jiyo mu. Ka san fa malama Binta ita ce shugaban makarantar nan, kuma ita ma malama ce, kuma ita ce principal a makarantar nan. Sannan ka zo ka ce kana son ta? Na sani. Ita nake so. Kuma na gaya wa Najib bai zo da wuri bane wannan maganar da kani sai kai. Kai Sadiq na san ku ne aminai na a makarantar nan kuma ku ne masu taimaka min duk wani abu na ba na rufe muku. Na shi yasa na bayyana muku amma da wannan abun a ciki na zan bashi kamar yadda na bar shi a baya. Shine naga bai dace ba kwaran na bayyana muku don haka yanzu ni wata hanya na tsaro za mu dinga rubuta sakon leta na soyayya ana kai mata amma ba suna mu dau tsawon lokaci ko wannan hanyar zai sa ta kamu da suna kafin mu haɗu ni da ita ko ya kake gani? Ka san date suke nuna Izza a makarantar nan kuma sannan ka ce kai kana son ta wannan aji ne so da Izza. To ko za ta nuna min so da Izza in dai za ta so ni duk izzar da za ta yi min ni ban damu da wannan ba zan iya jurewa soyayya ce kawai. Ina rikice ina rasa ma mai zance so kenan so da Izza din kenan. Ahmad kana ji na ko? Gaskiya yarin yin nan Fatima na kamu da santa sosai amma kuma ita gaba ɗaya ba ta tawa take ba. Ta yaran nan bilan take wai shi take so ta kamu da sansa. Haba ta yi. Ni abun nan yana damu. Haba ta yi. Ko ka rabu da shi. Ita soyayya da ma makauniya ce. Mai ran mu da waye bilan na santa ko ne kai ga daga ce ka faɗa mata kana santa. Gaskiya ne kaga haka. Ka san mu duga da rinci muna bayan ka. A to gaskiya haka ne kwarai da gaske saboda gaskiya abun nan yana damu na kamu da santa sosai. Dole ne zan sanya da zan yi gaskiya ya kamata ka bani tallafi ka taimaka mu dan keto abun nan ɗinta mai game da soyayya da muke da ita. Ina son ta yadda ya kamata. Ai iya ga da rinci muna bayan ka. Kar ka damu insha Allah. Za mu je koyon faɗa mata. Ba matsala Allah ya ta. Ba matsala kar ka damu zo mu je nan abun nan saboda na ga malamin nan ka san sai a hankula malamin nan. Dole ka san sai ana hankali. So da Wai da ma ya tsaya malamin nan. Ya tsaya mu wannan. Kai Bilal na zo gurin ka ina ma Isa da shigo makarantar nan da wuri. Tun jiya ina bace ke ta tunanin masoyiyata Fatima kuma dole ne ka fita daga soyayyarta saboda wai asiri kai mata ne ma take ta bibiyar ka ne. Kai da Allah malam dakata. Ka ci wannan da wata magana. Ni ma na ji tsare ni hankali. Wannan yarinya an gaya ma ina son ta. Wannan yarinya zan so kai da ka bi ta kana son ta tana ta jin wannan dinka kai ta binta ina son ki ba ta son ka. Ina ruwa na wannan matsalar ku ce amma ni ka sani ba son ta nake ba. Kar ka ƙara zuwa ka same ni da wannan maganar. Ni Fatima shi a shirye ba abin da ba zan yi ba kuma ina gaya ma ka rabu da ita akwai abin da kai mata ita. Ko me za ka kai? Ka dalla malam ka ta Fatima me akan Fatima wai ka ita ta wai san ta a makarantar nan. Wallahi san mare ka. Kai kai sai ka ce za ka mare shi wai. In ka sake fata hannunka ta taba kuncinsa billahi ne kasa da kai a makarantar nan da ka kai shi din kai kai sai za ka ce za ka mare shi mare shi ka gani din Ya maran mun ya gani kan fata ba abin da ba zan yi ko me za ka yi Allah kai ko me za ka so da Izza so da Izza ke sani bugun zuciya so da Izza ya sana makance ina rikice ina rasa ma mai zance so kenan so da Izza din kenan so da wallahi Allah ka ce duk kuna nan gaba ɗaya ba wai haka an wai ka san me ke faruwa ne sai ka faɗa Khalid wallahi akwai wata yarinya a makarantar nan na gaya ma ta gama tafiya da ni maza ba wallahi nake gaya ma ba to ba ke so a ce wannan kawai wannan yarinya da ta mari malamin nan gaskiya za ta yi saboda ka gane na ga alamun yarinya tsage na ce zan sanya na kullar kallon soyayya ita in jama'a cikin kilik dan dinga jawo mana cikin ta fado nan ba
in ta baro kaga komai na sumbul a sai da kai wallahi haka kai ka san menene murin canje a sai ka fada dan gida ai fakarin da ne tun da ina jin abin da kuke fada Allah ai yauce ne Khalid wai zai gani wata yarinya a cikin makarantar ne yana son ta ba zai same ta ba gariya ne wallahi a gaskiya kamata ya same ba ka duba gani kai ka sani a cikin makarantar nan wanne zai ga wata yarinya yana son ta sai an zo boda an same ka sai da kai na gida na kai ake ciki ne mu same ta ne ake mai gida ne mana alwari ka san menene ina jin ka san menene ina jin ka to iya wuya wannan abun ai ba wani abun da za a zo ana wani kai ka sani ba awai muna fita ba ko ba haka ba balle kuma a ce na gida tun balle ma a ce Khalid ai an mun ne Khalid ai memba ne sosai kai ka sani karan bin bidi ko ma ko da yau na so wallahi no wala iya wuya san kuna yau kai cange da mun saba kullum za mu jira ka zo mana da kayan tsarin nan amma gaba ɗaya yau shiru gaba ɗaya ka zo ba labari ya baya kan yi mana ka bari kai ku bari kawai me kuke ci na baka na zuba gaba ɗaya abubuwan ne ni kaina ma caji ya dauka wallahi Allah ga kuma wannan ita yasa wani ban ana so kawai sai dai tsaya take ban ware ni kayan cajin ma ba za a ba sorry da gawa kai kan ya ba ba kun san me faru gaba ɗaya ma ni makarantar nan ma ni bancin dadin ta ma yau ga kai na dau caji ba wani hita wanda za a dan kone ka gane ka san kai ko sai da kuma ga shi amma ki tashi dage mana to yanzu mu dage wanda yake ba ga ma ni dan gida na ka ni so halitta ne nake an halin. Haba Bilal, wai ya maganar letar da aka rubuto malama Binta ne, har yanzu ka yi shiru. Ni kaina ai na ga Bilal ko tsoronta kake ji ne. Haba, kai ya za abokai na kuce na jin tsoronta. Ku fa kun sani fa akan soyayyar da nake wa malama Binta ba zan taɓa fashi ba. Ai ba zan taɓa fashi ba sai na ga na mallake ta, kuma ba zan taɓa fashi da kai mata leta ta soyayya a ofis ɗinta ba. Amma kuma matsalar ba ku shigo school da wuri bane, kuma na san kai ne mai tsara yanda za a kai letan nan. Karka shi yasa na tsaya jiran ku anan, kaga ma letan na gama rubuto ta yau. Karka damu, insha Allah ka ba ai komai a hannuna yake, insha Allah ka ba komai a hannuna. Dan yau na ji monin ta ya ce za a kai assignment, insha Allah duk yadda za a yi za a kai wannan letar. Karka damu. Yau din nan kenan. Insha Allah. Na baka ne ko kuma normal sai mun je ta can din? A ka bari sai mun shiga aji. To mu tafi ajin kawai, ai normal ne kawai mu tashi mu tafi ajin. So da Izza kidena malama kidena soyayya da Izza. How dare you? Sorry ma. Da zuciyar ɗalibanki so da Izza kidena. Are you out of your sense? Sorry ma. Hurry up! Sorry ma, sorry. Izza kidena. Ba irin rubutun da yaron nan yake kawo wasiƙa soyayya zuwa ofis ɗina ba ne? So da Izza, so da Izza, so da Izza. To ina yaron yayi ne? Yanzu yaron nan bayyana na to kan wani class ne? Malam Uba! Malam Umar! malama Ina so a tara min gabaki ɗaya student ɗin nan, gabaki ɗaya ɗaliban makarantar nan. Akwai yaron da yake tura min wasiƙa. Yanzu muka haɗa shi yana to ni ban san ɗan wani class ba ne. Yanzu right now ku je maza ku je ku tara min. To an gama. Wait, sorry. Rubbish. malama ga ɗaliban na an tara So da Izza, so da Izza, so da Izza, malama ce. Malama ki dena. Na kasa gane misali. Da Izza, za ki karya zuciyarki. Stop! Kai ma stop! Ɗalibanki, so da Izza, ki dena. Malama da Allah ya baki ya bawa wasu kan abwaki so da Izza ki dena so da Izza
so da izza ke sani bugun zuciya, so da izza ya sana makance. Ina rikice, ina rasa ma mai zance, so kenan, so da izza ɗin kenan. Amma kuma dukansu kenan aka tara su ban gan shi ba. Su ne wannan. Kawai da yake bincika mai kyau. Ke? Baki goge yunifon naki ne da zaki zo makarantar ba? Duba hijabunta. Rubbish. Dallacin ku bace min da gani duk baku da amfani. Rubbish. Kowa ya watse. So da izza, so da izza ɗin kenan. So da izza, so da izza. Assalamu alaikum. Ranki ya dai Hajiya Fatima, gimbiyar mata. Ranki ya dai baki manta ba, sama da shekara guda na dade na bibiyar soyayya ki. Ina son ki. Sama da shekara guda Hajiya Fatima na dade ina bibiyar soyayya ki. Ya kamata ki taimaka ki karɓi soyayya ta. Kana so na baka ce? Yes. Dama akwai wani bakin da zai iya fita cewa yana so na idan ba Khalil ba? Bari ka ji in gaya maka. Ka faɗin makarantar nan kai ba ma makarantar nan ba. Ka faɗin duniya ba ɗa namijin da zan iya amsan soyayyarsa idan ba Khalil ba. Shi kadai nake so da shi kadai zan iya rayuwa. Aba Fatima, ni ga da ki saurara. Shi ba ta take yake ba ni nake nuna miki soyayya ina son ki. Ba na son kai kuma. Da Allah malam ga ka baka da wani magana da shi da ba san ki kyau da kira mu na. Ko da ke no. Na ji ba ina kaza ka zo dame ni ka caga man kai. So da izza ta sani na makance, ruhi na ya nutse, tunani na ma ya nutse. So da izza ya saka bana gane komai, sai ke ta malama. To, kun san me yake tafe da mu? To, da Allah ku yi hakuri. Malama Binta ce shugaban makarantar nan, kun san halinta. Ita ce ta tara mu duka malaman nan ta turo mu saboda sakamakon zaitar da ake kai mata a class. Kun gan shi? Kun ga zaitar ko? Shi ne aka turo mu zo ajin nan a duba ɗaliban nan ɗaya bayan ɗaya da tattafansu. A duba wani rubutu ne daidai da wannan. Kun gane? Mu kama shi mu kai masa mu kai mata shi ne ƙa'ida. Da fata za ku ba mu haɗin kai. Haka muke so da Allah ku yi hakuri ba kun ga ba laifin mu bane. So malam Dali ka shiga cikin ɗaliban nan kowa ka duba littafin shi. Ka gane ɗaya bayan ɗaya ka gani wani rubutu ne zo daidai da na wannan. Ka kamo mana shi mu ɗauka za mu kai shi wajen malamin ta. Na san halinka ba. Ɗaliban nan suna baka 20 kana yin su. Wannan kes ɗin babu wannan. Duba. So da izza, so da izza, so da izza, malama ce. Malama ki daina soyayya da izza, za ki karya zuciyarki da zuciyar ɗalibanki. So da izza ki daina. Dukiyar da Allah ya baki ya bawa wasu kan abaki. So da izza ki daina. So da izza ki daina.
dukiyar da Allah ya baki ya bawa wasu kan abwaki so da izza ki dena